Yes. So as I said, finally, I'm going to talk about baki, tsafta na baki. Tsafta na baki, how do you take care of the mouth? Akwai wani Indian philosopher da na taɓa gani yayi magana ya ce cikin hikima na Ubangiji da made it hanci yake sama da baki, so that the mouth, okay, will indicate to you if it is in a normal condition or not, because the mouth is below the nose. So idan bakinka yana wari, or if it is not kept clean, you would perceive it, because when you exhale, you can perceive the odor, or so you would know if your mouth is in a rightful condition or not. So you could imagine if the mouth was supposed to replace the nose and the nose in the mouth. So this is something we have to put at the back of our mind. Baki bai kamata a ce kana magana yana emanating din odor da zai tada wani hankali ba, ko da an kai baka ji shi ba. Okay, let's keep the mouth clean. Akwai wanda in ta zo tana magana da mai gida har juya mata baya zai yi, because he knows what he is perceiving. Okay, so a dinga yin brush. A dinga yin brush a dinga yi so biyu a rana, da safe da dare. Da safe ana so a yi brush ne bayan an yi karin kumallo an ci abinci, not before. You brush your mouth after eating, then you brush it, so that the mouth will be in a good and preservative stage till maybe zuwa dare da zaka sake yi. And another thing da yake rage warin datti baki da tarin datti, idan an gama cin abinci a daure a dinga kuskura baki. Ba wai sai an yi brush every cin abinci ba, amma da ka gama cin abinci ka sa ruwa ka kuskure, saboda remnants ko sauran abincin da yake makalewa a baki can be removed or flushed out. Then I brush, as I said. Idan you don't want to brush or you don't have a brush, akwai aswaki wanda yake sunna ne, akwai lada, sannan kuma zai tsaftace maka abin da kake so. So it's a win-win situation. Ayi aswaki a dinga goge baki, yana ma ƙara ƙarfin haƙora. Okay, and another thing is, for waɗanda suke da maybe a gum infection a cikin baki, za su dinga ganin bakin sai kamar me ake cewa kamar cin zuma or something like that, and then you want to improve the way it looks or the way you feel it, za ki samu ruwan ɗumi ki sa gishiri sai ki dinga kuskura bakin da shi safe dare, or ki samu me ake ce mishi clove, na manta sunan shi da Hausa, clove da CLOVE, kanumfari. So kanumfarin nan you boil it a cikin ruwa, sai ki ɗibi ruwan shi ma ki dinga kuskura baki da shi. Mu wa'inda kuma suke da warin baki, maybe su ce ai na yi brush ina kula da bakin amma still yana yi, shi ma za ki ɗaukan kanumfarin. Ka san kanumfari ɗin in kuka ɗauke shi yana da wani ɗan kai haka a saman shi, the bulb of the clove, to make sure wanda za ki amfani da shi yana da wannan saman, because mafi yawancin fa'idodi ko amfanin yana cikin wannan saman ne. So you take kanumfarin guda biyu sai ki saka a bakinki, ki bar shi a bakinki. Wasu suna dan tattauna shi. Kanumfari has this how would I call it, it has functions in shi, zaka ji yana yi kamar dan yaji dan wannan pungent abin nan din. So it helps with bacteria, it helps with odor, zai taimaka and to keep the mouth in a good condition. Okay, so basically dan abubuwan da zan iya taba kenan and the parts da ya kamata a ce mata muna tsaftacewa. Okay, then shawarwari overall for matan, for mazan. Try as much as possible to communicate. In na ce communicate is, kana zaune tare da ita a cikin gida, maybe tana wani rashin tsaftan kafa ko rashin tsaftan jiki and you don't like it. Don't kai shiru kai ignoring ɗinta, and then you end up doing something nasty a waje da wasu, sai an yi magana ka ce to ai ita ce ta cikin gida ba ta tsafta, ba ta kula da jikinta, ba ta menene, me amfaninka? Inda zaman tare ai da amana. You're supposed to sit her down, you talk to her, learn to communicate, ku yi magana. Ni kam ba na siyo brush din nan bane ba, ko kuma clean din nan ya kare ne, ba sai ka fito ka ci mata fuska ka ce ke kazama ce ko ke ba kya kula da jikinki, ni ba na son irin haka. No, in kana son mutum ya dauki gyara, akwai ways inda ya kamata ka yi mishi magana da zai dauki gyara. So if you want to communicate with her, a cikin dabara da style ake yi. Ni kan maklin din nan ya kare ne, it's like you're sending a message to her that a yi amfani da shi. Or in ka fita ka siyo.
a lot of men problems unku you don't buy ba kwa siyowa ba kwa kawo amma kuna son ai muku tsafta idan ba wacce take aiki ba ko take dan wani business ko wani abu. For a lot of women, it's difficult. Though, as I said, kuma mata, that should not be an excuse na cewa ba za ku yi tsafta ba. Because akwai kayan gyara da tsafta wanda yake at our beck and call. Wuraren mu ne wanda muke amfani da shi ne kullum. We can use them without going spending a lot. So for mazan, try to communicate with your partner. Try to tell them this is what I want, this is what I don't want, or ka gyara. Or if you want her to do it, buy it for her. For example, if I see someone maybe on the kid a warin baki or something, and I want to get that person a gift, I will go and buy you a toothpaste, or I will buy you a mouth gargle wash for gargling or something. Okay, but put one at kai kazami bane bakin ka na wari, but as a gift, I'm sending you a message cewa kai tsafta. So I would stop here for now. And after posting the video, if you have any contributions, any comments, and or if you want to like add ka contribution and ka kawo naka gudunmawa akan wannan topic, so you can comment below. And yeah, you guys can also suggest what other topic you want us to talk about. Thank you very much. Assalamu alaikum.